ya rufe wanda ya shigo na ran da girman Allah yau ga karnukan nan nake ca dai oga ya ko da magani ba daɗi ne kowa ya ce da kai ba kai ba mu ma mu ce da shi ba shi ba cin turin wannan mai jasa kai godiya nake yi mai gida gidan girman dan yaman ɗera Allah dan yaman ɗera Allah ka gore mai gida ba za ta ba za ta kabira kai mi gida na mutu halin ku kai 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 ya yi to ya jangun na je na ci wani dan masar ne na dawo ai ba gida ya yi rumfa ya rufe rub na ga da zan ka zo fada a taimaka mu mijiji ne ya shiga man daki kuma an ce ku ne majawan garin nan wallahi Allah ya shafu guda ɗaya ne wallahi ɗaya ne a taimaka mu da Allah a taimaka a ai duk ba zai gagara ba mu je a cikin buri na a cire shi buri na ce kenan dan na'una mu je ka dafe mun kofar gidan kai ba za ka shiga daga ciki ba Allah waje za ka je dan na ke da man ai kai dinna ma zo na kai ka jira ma nan za mu dawo ga wadan tare ma ina faɗa ma ƙaura nan ne macijin nan fa babba ne kace macijin nan babba ne zaka iya da shi kuwa ni ko ya kai girman Kano gaba ki ɗayan ta kaf ni fa dan gada nai ba to tunda zaka iya gada nai tunda zaka iya mu je yawa shigo ƙaura shigo yana ina abin gan shi ba ka gan shi ayya ka faɗi dinna fa shi ne ba na kama ƙananan muci wannan ɗin babba nake kama wannan ɗin ka faɗi kalle shi ba ka faɗi wannan fa kato da ya kai da yawa dan Allah ba za ku sani Allah kai what Kozan Kano TV a danna mana subscribe sannan a danna mana